Sitira Eco Studio. Ƙaunar ki ta shiga raina, ke ce lissafi na, a ma'adin duka sirri na. Amina, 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 Amina. Kyakkyawata ke ce nan mai saita ni, yar baiwata in ga ki to ai gani, ki shiga zuciya ki shukan furanniya, ganyen sai ai liblib to zaki kula da ni. Soyayya zo miyo soyayya, soyayya auren ki na shirya, ba za na rayu ba in baki, ƙaunar ki ta wuce yar aiki, da kin biɗa to nan take za na bayyana hobbina. Ba za na rayu ba in baki, ƙaunar ki ta wuce yar aiki, da kin biɗa to nan take za na bayyana hobbina. Alƙawari muka yi da ki mu rayu da juna, ƙaunar ki ɗai na sa a rai ne kalamarina, domin kwana dace yarinyar kyakkyawa ce, ke ɗinta daban ce cikin mata kin zarce, komai ma a ce akan ki ne na lamince, in sa na rikice ƙaunar ki ta yi min illa, dan Allah ki kula kada ki bar ni na sha wahala, akan ki bani gudun wahala, zana shige dukkanin matsala, domin kwaki na saka a cikin raina. Soyayya na da ke ansa rana, samari dukkan kwalelanku, ya mata kuma kwalelanku, domin kwani da ita ɗai ne zana.